A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala asharifil mursalin sayidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Ayyuhal mustami'un al-kiram, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau dai ga wani kuma tsuru. Wani tsuru. Wato masha Allahu la quwwata illa billah. Idan ka dubi wannan bishiyar ita ce bishiyar shuwaka ira tsuran shuwaka bishiyar shuwaka to mazaje to mataye ga ranaku shuwaka wani abu ne wanda muka san shi abinci a kasar Hausa kuma ga magari kuma ga maduniya wannan dan tsuro da ake kira shuwaka shi ake kira bitter leaf tree bishiyar shuwaka wato bishiya ce mai dauke da sinadari dake da dandanan daci wanda a kasar Hausa ake sarrafa shi ta fuska da yawa lakin dai tsoro ya cika al'umma kuma ga alhairi ya tabbata a cikin wannan tsuron wanda yake dauke da sinadarin daci yau da a ce mutun zai dinga daukan iya ganye daya kacal ya matsu ruwan sa ya shashi koda a furutu zai zuba ina tabbatar maka wallahi in dai kwayoyin cuta ne na infection da ake kira PID and STD sexual transmitted diseases and pelvic inflammatory diseases ka samu shuwaka gidanka ake miyar shuwaka ko gidanka ake juice a zuba shuwaka a ciki to in Allah ya yarda ka fatattaki kwayoyin cutar infection bitter leaf magani ne na ban mamaki a cikin jikin dan adam bitter leaves na iya magance matsalolin fata dermatitis inflammation on the skin kan fata ko cikin skin internal and external duk abin da zai iya taba fata kirba shuwaka nika ta yi blending din ta zuba a ruwa idan ka zuba a ruwa in zaka kwanta ko in zaki kwanta shafa a fuskar da take da kuraje shafa a fatar da take da kuraje ko wani kumburi ko kesfi ko makero ko cin ruwa insha Allah an samu nasara abun mamaki bitter leaf idan kai gogulin dinta ka sa bitter leaf zaka ga abubuwan da turawa suke amfani da shi da larabawa an fahimta kar ka bari a barka a baya bitter leaf ganye mai dandanan daci za a iya zuba shi a cikin fruit din da lemon zaki ne abarba ce kankana ce da ayaba amar kada sai a zuba chokali daya ruwan ta chokali daya don aka zuba insha Allah ko cutar shakuwa ta kama mutun ga magani kuma ya wanke jini ya wanke kwakwalwa ya shiga cikin bone marrow cikin bargo wanda shine asalin inda jini ke fitowa matattar kwayoyin halitta ta cells tubalin ginin halitta wanda duk cells din da aka rasa to insha Allah da ka ba wa kanka shuwaka bone marrow zai wanke zai dinga tsatsafo maka da sinadaran wato sababbin tubalan halitta hatta da stem cells wato safiya part na cikin jikin dan adam shi ma zazzaguwa zai duk inda wani cell ya mutu a cikin jikinka to dalilin shan shuwaka bacteria din take hana su fito bacteria din take bata hormones bacteria din take bata enzymes bacteria din take bata glands tissues insha Allah shuwaka za ta iya kiyo fasalu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamun tambayi mu abota sani in ba ku sani ba sunana Nura Salihu Adam wanda ake wa laqabi Salihan Nur a gonar sa
wacce Allah subhanahu wata'ala ya sa suke kiwon wannan dan tsuro mai amfani 08032317625 08033765825 08033765825 Nura Salihu Adam Salihan Nur Abushiyar Vita Leaves a gonar da suke kiwo dan rubuta project da kuma practical Allah kai mana mawafika da irin waɗannan nake jan hankali musamman arewacin Najeriya da duniya gaba daya mu koma asali mu koma tsuro mu rayu abincin mu izama maganin mu salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh